Shin ya kuka tunkari wannan tambayar lokacin da kuka ci karo da shi a yayin rubuta jarabawan chemistry a WAEC din bana? Hydrocarbon ne mai carbon guda 3 da hydrogen wanda ba a san adadin shi ba, aka ce Y ya kone a iska wato oxygen kenan kamar yadda muke gani a haɗakan sinadaran, sai aka ce mu nemo adadin hydrogen wato Y. To a nan kun ga ba za mu iya nemo adadin hydrogen kai tsaye ba saboda a bamu shi ba tun tashin farko, amma za mu iya nemo adadin wato sinadarin da ke tare da hydrogen din. A bangaren dama muna da oxygen, idan muka nemo adadin oxygen shi zai bamu daman gano adadin hydrogen din. Mun fahimta ko? To kun ga za mu ce left hand side wato bangaren hauni kenan, wato oxygen din mu kun ga sai mu ce nawa ke gare mu, kun ga muna da 5 sai mu ce sau 2, 5 sau 2 kun ga zai bamu nawa, zai bamu 10. Sai mu dawo bangaren dama wato right hand side kenan, kun ga sai mu ce muna da oxygen nawa, muna da nan 3 sai mu ce sau 2, 3 sau 2 kun ga zai bamu nawa, zai bamu 6. Sannan sai mu tara da nan kuma muna da oxygen nawa, Y bisa 2 ko, sai mu tara da Y bisa nawa, bisa 2. Mun fahimta ko? To amma kan mu manta tunda muna da 10 a bangaren hagu, kun ga dole zai zama 10 nan za mu samu a bangaren dama. To kun ga duk abin da muke da shi nan dole zai zama daidai yake da 10 ko? Yawa, to sai mu ce 6 a tara da Y bisa 2 daidai yake da nawa, daidai yake da 10. Mun fahimta ko? To kun ga a nan sai mu ce to Y bisa 2 kun ga daidai yake da 10 a ɗebe 6. Muna fahimta ko? Kun ga Y bisa nawa, bisa 2 daidai yake da nawa, daidai yake da 4. To yanzu idan muna so mu gano Y, kun ga za mu yi sau ɗin ko ina da 2 kenan. Mun fahimta ko? To kun ga sai mu dawo nan sai mu ce 2 sau Y bisa nawa, bisa 2 daidai yake da nawa, 4 sau nawa, sau 2. Kun ga yin sau ɗin da muka yi shi zai ba mu daman wannan biyun ta tafi, kun ga sai ta bar Y ita kaɗai ko? Kun ga Y ɗinmu shi daidai da nawa, shi daidai da 8. Muna fahimta ko? To yanzu adadin hydrogen ɗinmu wato 8 kenan, kuma za ku gane haka idan muka sa 8 a nan, kun ga nan ma za mu sa nawa, 8. Idan muka raba 8 ɗin nan da 2 zai bamu nawa, zai bamu 4. 4 nan za mu yi sau ɗin su da biyun nan da ke tare da hydrogen, kun ga zai bamu nawa, zai bamu 8. Kun ga nan gehen hagu 8 kenan, gehen dama 8. To shi kuma oxygen idan muka dawo nan muka sa 8 a madadin Y, muka raba 2 kun ga zai bamu 4 kenan ko? 4 nan idan muka tara shi da 6 shi ma zai bamu 10. To kun ga shi ma ya daidaita kenan wato yayi balance. Kuma an samu zai zama zai zama A kenan ko? Yawa. Shi kuma hydrocarbon ɗinmu zai zama C3H8, kun ga propane kenan, shine propane. Mun gane ko? Wannan shine. Da fatan kun fa'idantu. Nagode.